To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wuni da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. Jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Samir. Zan fara kawo muku labarai akan manhajar YouTube namu mai suna Arewa H Media TV. Da fatan mu kasance a tare. Labarai kala-kala, iri-iri da duminsu. Za ku dinga saurara kan wannan manhajar YouTube namu mai suna Arewa H Media TV. Kowa ya ɗaura ɗamara ya shirya. Muna godiya. Da fatan mu kasance a tare. Kada ku manta, ku yi ƙoƙari ku dinga danna mana subscribing idan kuma ka kalli bidiyon mu ko da yaushe ya burge ka. Kada ka manta danna mana alamar like. Thank you very much. Mun gode.